wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da kuma saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman na ci gaba da bayani akan shirye-shirye na bikin mai martaba sarkin lafiya kuma shugaban majalisar sarakunan gargajiya a jihar Nasarawa mai shari'a Sidi Bage Muhammad na ɗaya, shekaru 5 a karagar mulkin masarautar lafiyan bare-bare. A daidai wannan lokaci muna tare da madakin lafiya Alhaji Isiyaka Dauda wanda zai mana dan karin haske game da yadda tafiyar ta kasance a tsawon shekaru 5. Ranka dade, barka da shigowa. Mai martaba sarkin lafiya zai cika shekaru 5 kenan a karagar mulki, kasancewar ka kai ne na hannun damansa kuma kai ne jagoran dukkan 'ya'yan sarki a wannan masarauta. Da ya za mu ce kaɗan daga irin abubuwan da aka yi tanadi wa wannan rana mai matukar muhimmanci. Na farko tukun san gode wa Allah madaukakin sarki saboda ganin damansa ne ya bar mu har yanzu a yi da mu. Mai martaba sarki Sidi Bage Muhammad na ɗaya Sefa, ka san da duk rayuwansa alkali ne kuma ya riga ya kai karshe Frimko inda kuke cewa daga wurin sai Allah ya sawa ya riga ya kai, amma lokacin da muka rasa Isa aka bude kofa na zo a nema, ya zo ya ce so tunda ya ce yana so sai shiga kuma Allah ya bashi. Ba wai shi ɗaya ne kawai ya nema ba, an nema da dan dama, amma lokacin mu kamar ni in particular saboda gidanmu ɗaya ne da shi, ni abin da ya dame ni lokacin kawai shine wanda zai samu abin na Allah ka aje abin na gidanmu, domin duk abin da kake so ka fi so na kusa da kai na kaɗin. To tun da Allah ya bashi na godiya ga Allah. Wannan alfarman muna nuna ma Allah kuma mun faɗa ma shi sarki tun ranar da aka bashi zan mu bashi duk goyon bayan da yake nema, domin a gidan namu ma ba shi ɗaya ne ma bayi. To amma ka san shi sarauta da zaran an yi announcement an ce ga wanda Allah ya bashi shi kenan magana ya ƙare, sai ka jira kuma Allah ya sa namu ka san ana yi karba ne. Idan gidan ari sun yi sai a ba dalla mun gama yanzu zai koma gidan ari, so ba mu da damuwa wannan, mu dukan mun riga mun yi. So muna tabbatar ma sarki a bayan samu duk kokarin da za a yi, lafiya ita ce a gaban mu, ci gaban lafiya. Ai ko kaga in ka duba fadar nan kawai ba yanda take ba ke na da, komin na lafiya zan ga yanda yana canji tun da ya zo. Ba wai don yana da wani arziki na ko kuɗi shi yake yi ba, a'a akwai masu yi ne suna son su yi saboda shi, saboda akwai abubuwan da ya musu wanda suna son su biya yanzu su saka masa. Dalilin da kaga abubuwa ne ta cin gaba kenan, abubuwa ne ta cin gaba. To mai girma goje a wannan tsawon shekaru 5 da yi a karagar mulki, menene za mu ce kaɗan daga irin nasarori da aka cimma? A'a in ka aikai zaka duba lafiya din, ka duba garin kanta ma tukuna da kuma masarauta din me ke faruwa da ita. In ka ga abubuwan da ke cin gaba da yake kullum zaga je ga shiga gwamna suna tattaunawa suna kaza, ai shi gwamna ya san ba wanda zai jefar da shi bane, shi yasa duk inda zai tafi yana rike da shi gam. To abubuwa suna ta cin gaba a lafiya, wannan ba lafiyan da ka sani shekara 5 da ya wuce bane, kuma muna ta yi mishi fata. Mun san wuraren da yake tafi shi kawai abinsa ya sa a kawo a bana, domin yana zuwa yana faɗa mana ya je kaza ga abin da za zo da shi, ya je kaza ga abin da za zo. Iyakan aikin nashi kenan ya nima ma lafiya alheri. Duk irin abubuwan da suna wasu wurare yana so a kawo shi, ya san inda zai je kawo, yana taimakon gwamna. Na san gwamna shine shugaba kwata-kwata. To mai girma malaki daga karshe kafin mu kyale ka, ina sabonka ga al'umman jihar Nasarawa, kasancewar wannan masarauta ita ce take jagorantar dukkan masarautun gargajiya da ke nan jihar Nasarawa. Ina sako na haɗin kai. To idan ka duba sai mu gode wa Allah. Ai tun da sarkin lafiya Sidi Bage ya zo, yadda masu sarakuna suke rike shi kai zaka ga daban ne. Allah ya kawo musu wanda zai duba nasu, ba wai ma lafiya kawai ba, kowane wurin da ka sani a Nasarawa State, kowan ya tashi neman abu yana zo wurin sa ne fast. In yana so ya samu abin zai sa shi gaba su je wurin gwamna ko su je duk inda ya kamata su tafi, ko Abuja ne ma duka zai sa ka gaba ku tafi. Shi wannan aiki kawai mu ya ishe mu na mu zama hada mu tabbatar da mun bashi goyon baya yanda yake so. Duk abin da ya ce ba wani tantama, kawai mu zamu yi, mun riga mun yarda da wannan. Allah ya yi kuma ya gama, ba abin da muke nema sai cin gaba kawai, lafiya ta yi ta cin gaba. Komin da ake nema na cin gaba ya zo lafiya, abin da muke so kenan. Amma kuma sauran local government fa suna nan, shi na kowa ne, shi yasa ya zama shugaban sarakuna, majalisar sarakuna. Abin da yana lafiya yana so ma kai gefe, yana so a kai Nasarawa, yana so a kai ina ne, duka shi daya, kuma na san zai iya, don shi yana da karfin shi tukuna. Amma irin addu'an da muke masa
musan Allah zai sa shi a gaba. Allah zai sa shi a gaba, ba zai yadda wani abu ya same shi a hanya ba saboda mu, don mu mun rike shi zuciya daya. Ina so mutanen state kowa hankalin sai kwanta. Allah ya kawo mana shugaba, abinda duk ana so a same shi, abinda duk ya ce a yi bari a bari. Ya ka abinda muka so kenan, mu so juna. Kar ka je kana maganan kabilan ka kaza ne, kabilan ka ba zai kai mu ko ina ba. Mu Kanuri ne, ba yanda zamu yi mu zama yanzu ni ka kira ni a rago ko ka ce ni Gwandara. Haka Gwandara ba za ka ce shi Kanuri ba. Haka Allah ya so mu zauna, shi yasa kuma ya zama mana dole mu rungume juna. Allah ya taimake mu. Muna godiya. Allah ya taimake mu. Na gode sosai. An saurari shiri na musamman kenan tare da madakin lafiyan bari Alhaji Isiyaka Dauda akan yadda kamun ludai mai martaba sarkin lafiya mai shari'a Sidi Bage Muhammad na ɗaya ya kasance a tsawon shekaru 5 da ya shafa a kargar mulkin masarautar lafiyan bari. A madadin dukkan abokan aiki na musamman hukumar gudanarwar shalkwatan rediyon tarayyar Najeriya na shiyar arewa ta tsakiya da kuma hukumar gudanarwar rediyo Najeriya Precious FM murya Nasara. Sunana Suleiman Alwase nake cewa ma'asala.